Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haka da fatan kuna cikin koshin lafiya. Kamar yadda na yi alƙawari kan cewa insha Allah da zarar na samu lokaci zan yi bidiyon yadda ake fita daga cikin trade idan an samu riba. Duk da cewa jiya na yi bayanin yadda ake shiga trade. Yanzu misali idan ka taɓa nan trade, yanzu misali ga wani trade nan da na shiga gashi nan mai suna ZBCN USDT. Yanzu gashi kamar haka zaka gani idan kai order ka ta hau. Kamar haka zaka gani kamar yadda ne muku bayani jiya. To idan ka samu riba misali nan zaka gani duk da cewa ni ba wasu kuɗi nasa ba gashi nan na samu 0.2 USDT kenan yana daidai da 2.9% na abin da na samu kenan 2.99%. to nan zaka ga adadin USDT da ka samu idan ka gani sai ka dawo nan idan sun yi maka ribar da ka samu sai ka dawo nan inda an ka ce close by daga ƙasa gashi inda aka ce close by sai ka taɓa close. Idan ka shigo nan zai kasance cewa in gaba ɗaya kake da buƙatar ka sayar da token ɗinka yaren nan zaka taɓa kashi confirm, kana taɓa confirm gaba ɗaya za a sai maka shi babu wani jira da za a yi. Idan kuma ba gaba ki ɗaya kake so ka sayar da token ɗin ba kana son ka sayar da wani percentage sai ka ɗan riƙe wani percentage kana bayan cewa coin ɗin zai ci gaba da yin sama ga wuri nan. Idan 10% kake so ka sayar sai ka taɓa 10%, kana taɓa 10% sai ka taɓa confirm. Yanzu misali da na ce idan 100% za ka sayar kana taɓa wannan gato zai nuna maka an sai maka komai. Ai gashi nan kun gani na yi klika akan yana akan 100%. Yanzu misali gashi na taɓa 70% kun ga ya dawo 70%, 50% kun ga ya dawo 50%, to zai zama 50% na abin nan na sai misali. To kana taɓawa zai nuna maka cewa an sayar maka da kayanka. Wannan shine da ake fita kasuwa. Sannan kuma sai abu na gaba da nake so na nuna jiya na yi magana akan market order kawai bai magana akan limit order ba. Yanzu misali nan da na ce in limit order ta sai ka taba nan da aka baka in limit order aka baka a group idan ka taba ka dan kamar da ne muku bayani sai ka taba limit order jiya gashi limit order. Idan ka taba limit order din haka shi kuma site din zai buɗe maka can shi da ya baka tunda ya ce maka akan market zaka shiga wancan lokaci to yanzu ba akan market ba limit order to zai baka lambobin da zaka sayi coin din. Allah sa an fahimci da ya kai wannan lokaci za a sai maka coin din, amma an kasa limit order ba za a shiga kasuwa da kai ba sai lokacin da coin din ya gangaro ya dawo yadda aka bashe shi. Misali bari mu yi misali da wata signal yanzu bari mu tafi cikin telegram namu yanzu da telegram namu yanzu idan kun duba nan ga wata signal nan da aka bamu ga chat dinta ga kuma data ɗinta da aka ba su ga shi kamar exact wancan da ne muku magana a wancan lokaci irin yadda idan mutu ya baka signal cikin group kaga zai ce maka gashi nan daga sama an rubuta long daga ƙasa gashi nan ZBN CUSDT ga tana an ce limit to limit kaga gashi nan tunda ya ce limit kaga ya bamu lambobin da zamu zuwa mu sa can wajen limit gashi nan ya ce 0.0052069 sai ka zo nan sai ka ce shi in limit na zai nuna maka nan wanga wuri gashi zai nuna maka wanga wuri limit ta USDT price USDT yadda kake so a sai maka idan kudin ya kai tunda limit ya ce sai ka to ka taba bayan ka mishe shi akan limit nan daga sama sai ka to ka taba tunda ya ce 0.0052069 sai ka taba fara gashi nan 0.0052069 sai ka to ka saka percentage din da haka so ka sai na je na muku magana na bayani akan percentage na san kowa ya fahimta. To haka zaka yi in akan limit order nan kuma duk na muku bayani akan TP din ga na muku bayani akan long din na muku bayani akan short sauran bayani ba sai na muku shi ba yanzu ga wanda ga bidiyo na farko nan kamar da na kare muku bayani ya kasance akan 10x kuma akan cross. Sannan kuma za ku ga nan a limit amma kuma a market ba za ku gani ba. Bari mu shiga market ku gani da market kun ga a market ba ku ga wajen wannan price din ba kun fahimta, amma kuma in limit na kun ga wajen price kuma ga wajen quantity. Kamar in kuma market na za ku ga wajen price wajen quantity ɗaya akwai gashi saboda akan wannan farashi kake bukata a sayar maka. Allah sa an fahimce ni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na ku Abubakar Designer. Nagode.